ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryen mu kai tsaye. Mun gode. Matashi mai suna Ibrahim ya kasance mai kishin ƙasarsa Najeriya yayin da ya tafi Ka'aba yi mata addu'a domin Allah ya kawo musu sauki da rangwame a ƙasar su. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Ubangiji alfarmar wannan ɗaki naka mai tsarki, ya Allah ya Ubangiji wannan zanga-zangar da ake yi a Najeriya Allah ka ba mu nasara, Allah ka kwato mana yancin mu a hannun azzaliman nan. Ya Allah ya Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya, Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya ya Allah, Allah ka sa a yi asa'a ya Allah ya Ubangiji, Allah ka dora mu a kansu. Allah albarkacin wannan juma'a mai albarka ya Allah, albarkacin wannan ɗaki naka dan arzikin wanda yake kwance a Madina Rauda, Allah ka yi mana da Rasulullahi, Allah ka mana zaman lafiya, Allah ka mana zaman lafiya a Najeriya, Allah ka ƙarawa masu yin wannan zanga-zanga lafiya da zaman lafiya, Allah Ubangiji ya sa su lafiya su gama lafiya. Ku koma saka kayan mutane dan Allah ku daina, dan Allah ku daina, dan Allah ku daina, babu kyau. Zanga-zangar lumana ba wasa bace, ku je ku yi ku karɓi yancin ku a hannun shugabannin ku. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya. Alhamdulillah. 'Yan Najeriya waɗanda aka haifa a ƙasar Saudi Arabia sun yi Allah wadare da mulkin kama karya da President Ahmad Bola Tinubu ke yi, ga magana daga bakin su. Tinubu wa aqimu al-wazn bil qist wa la tukhsiru al-mizan. لاجل الله شعبك احفادك ابنائك عيالك احنا اهالينا كلنا تعبانين في الدولة هذه والله لاجل الله والله غيروا لنا من حال الى حال. ايوه لاجل الله يا ابوي احنا ما انتخبناك الا وعشان انت تثبت لنا الدولة. ايوه على ايه يا ابويا الله ما يرضى بالظلم لازم تكلم. Shin ko ka san ko kin san za ku iya samun sinki kalaman soya na zamani da na gargajiya? Shin dan uwana ko yar uwata kun san yadda za ku sace zuciyar budurwa ko saurayi a farkon haduwa? Shin kana buƙatar ko kina buƙatar samun zafafan kalaman soyayya masu ratsa zukatan masoya? Me kuke jira? Maza ku hanzarta shafinmu na yanar gizo a www.muryarhouse24.com.ng domin saukewa da kuma karanta. Za ku iya bibiyar mu a YouTube channel din mai suna Muryar Hausa 24 TV domin kalla gami da sauraron zafafan kalaman soyayya. Kana za ku iya samun labarai, faɗakarwa, nishadantarwa, ilmantarwa, tunatarwa, wa'azantarwa, complete Quran audio, complete tafsir audio, kalaman soyayya na zamani da kuma na gargajiya, Hausa Nobel, Hausa Music, waƙoƙin biga na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu, tarihi, tatsuniyoyi, wasu gwalwa da sauransu duk a www.muryarhouse24.com.ng da kuma YouTube channel din mai suna Muryar Hausa 24 TV.